Karon farko faɗa na shirin kacamewa tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka game da yunƙurin kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake yi, wanda da fari dai lamarin ya fara al'umma suna ganin shi da wata fuska, sai dai lamarin fa ya fara kama da gaskiya. Wato a ranar da aka yi yunƙurin ƙulla wannan yarjejeniya, ranar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake birthday, ranar da yake sa ran za a ƙulla yarjejeniya tsakaninsa da ƙasar Iran, an ga ƙasar Yahudu ta yi yunƙurin lalata wannan yarjejeniya ta hanyar sake kai hari Lebanon, wanda a ɓangaren ƙasar Iran dama tuntuni ta yi gargaɗi cewa idan ƙasar Yahudu ta ƙara kai hari Lebanon, to yarjejeniya za ta rushe, za kuma ta kai sababbin hare-hare kan ƙasar Yahudu, wanda hakan ka iya dawo da hannun agogo baya a fara yaƙi daga farko. Wanda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya matuƙar mamaki kan yadda ya ga ba zato ba tsammani ƙasar Yahudu ta kai hari Lebanon. Sai dai da ƙyar aka samu aka shawo kan Iran ba ta kai wannan hari ba, aka lallashe ta, wanda wasu ma suke cewa wasu maƙudan kuɗaɗe ta ƙarƙashin ƙasa aka yi ma ƙasar Iran alƙawari ta janye wannan magana. Haka zalika an ƙara including ɗin wasu abubuwa wanda za su zama in favour of Iran ne, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta haƙura ba ta kai wannan hari, da ta lashe takobin idan har ƙasar Yahudu ta ƙara kai wannan hari za ta yi mata martani ba. Har ma aka ga a wannan rana ƙasar Iran ta dakatar da tashi da saukar jiragen sama na shirye-shiryen kai zazzafan hari a wannan dare, amma aka ga hakan ba ta faru ba. Labari ta ƙarƙashin ƙasa ya nuna cewa kamar shugaban ƙasar Amurka ne ya lallashe ƙasar Iran tare da yi mata wasu alƙawura, wanda wannan dalili ne ya sa aka ga yaƙi bai ɓarke ba. An zo an ƙulla yarjejeniya, wadda wannan yarjejeniya a wani ɓangare an ga ƙasar Iran ta fitar da jerin abubuwa da dama da ta ce suna cikin waɗannan yarjejeniya, wanda mun zo mun karanto muku su, muka bayyana muku cewa mafi akasarin wannan yarjejeniya an yi ta in favour of Iran ne. Kusan da a ce ƙasar Iran ma ta san za ta samu wannan garaɓasa, to tun farko ma ba ita ba ce za a takala yaƙi, ita ce za ta takalo wannan yaƙi domin ta samu waɗannan abubuwa a wannan yarjejeniya. Kwatsam bayan ana shirin ƙulla wannan yarjejeniya, abubuwa na ci gaba da faruwa. An ga ƙasar Yahudu na ci gaba da yin tutsu, tana bore, tana so lallai ilalla sai ta rusa wannan yarjejeniya kafin ta kai ga kammala. Wanda ita kuma ƙasar Amurka tana ta faɗi tashi ganin cewa wannan yarjejeniya ta tabbata. A halin da ake ciki a yanzu, bisa abubuwa da suka fara tabbata shi ne ƙasar Amurka ta dakatar da tare dukkan wani jirgi na ƙasar Iran na dakon man fetur da zai fita daga ƙasar, ko zai kawo man fetur a port na ƙasar Iran, ko kuma zai tashi, ta daina tarewa. Wannan naval blockade ɗin na ƙasar Amurka ma'ana ya daina aiki kenan. Abin da ya rage kawai idan aka kammala sa hannu ranar Friday, to daga ranar kuma za su fara yunƙurin tattara ina su yi gaba. Haka zalika ita ma ƙasar Iran ta sassauta, jirage suna nan suna wucewa a Strait of Hormuz ba tare da wani ƙalubale ba, wanda wannan yana ɗaya daga cikin somuntaɓi na ƙulla wannan yarjejeniya. Sai dai wani abu da ya bayyana shi ne, hallau dai ƙasar Amurka ta ƙi yadda ta fitar da gundarin abin da ta amince tsakaninta da ƙasar Iran za su sanya ma hannu a wannan rana ta Juma'a, wanda hatta ita kanta ƙasar Yahudu ba ta san wai menene asalin haƙiƙanan abubuwan da ƙasar Amurka ta sanya ma hannu a wannan yarjejeniya ba, wanda hakan ya tada mata da hankali. An ce ta yi iya duk mai yiwuwa a faɗin duniyan nan ta gano wai menene gundarin abubuwa da ƙasar Iran Amurka ta yadda ta amincewa ƙasar Iran, wanda ita ma aka ga ƙasar Iran ɗin ta amince ana shirin ƙulla wani yarjejeniya. Wannan abin yana mata zafi, shi yasa aka rinƙa yaɗa farfaganda, ana ta ciro wasu abubuwa, a ce kaza yana ciki, a ce kaza baya ciki. A ƙarshe so ake dai lallai a ji menene asalin abin da yake ciki. Amma ƙasar Amurka ta ƙi yadda ta faɗi asalin abubuwan da suke ciki, wanda tana ganin idan ta kuskura ta fito da su ƙarara duniya ta sani ko ƙasar Yahudu ta sani, ta iya yiwuwa ta yi bore ta yi tutsun da kuma lallai sai ta bi wata hanya duk mai yiwuwa ta lalata wannan yarjejeniya. Wannan yake ƙara ma al'ummar duniya hope cewa duka wannan yarjejeniya in favour of Iran ne. Haka zalika an ji ƙasar Amurka, ƙasar Yahudu tana cewa duk da ko da an ƙulla wannan yarjejeniya, ba za ta janye dakarun sojojinta
daga Lebanon ba, daga Syria ba, daga Palestine ba. Suna nan dai a inda suke, za ta ci gaba da operation a wannan gurare, wanda a ɓangaren ƙasar Iran ta ce ba zai yiwu ba. Idan har ƙasar Yahudu ba ta janye dakarunta ba, komai na iya lalacewa a wannan sulhu da ake shirin ƙullawa, domin ita a iya zatenta babu wani abu na tirjiya ko na son rai ko na attacking ɗin ƙasar Lebanon ko na yunƙurin karya wannan yarjejeniya da ƙasar Yahudu za ta yi ba tare da izinin ƙasar Amurka ba, wanda tana ganin cewa fa kamar baki suka haɗa suke yi ma ƙasar Iran wasa da hankali. Amma hasali kamar duka abubuwan da ƙasar Yahudu take yi ko ta ƙi janyewa game da wannan yaƙi, ƙasar Amurka tana da hurumi ko ƙarfi ko ikon da za ta iya tirsasa ta ta yi hakan dole. Amma maganar a ce wai nan saɓani aka samu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, har ƙasar Yahudu tana ganin cewa za ta iya yin wani abu na bore da ka iya lalata wannan yarjejeniya, ba abu bane yarjejje a gurin ƙasar Iran. Amma dai magana ta zahiri, mutane da yawa sun fi ganin cewa fa a wannan karo ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada. Ƙasar Yahudu tana ganin za a kammala wannan yaƙi, duka abubuwan da take so ta cimma ba ta cin musu ba. Ita kuma ƙasar Amurka already ta riga ta faɗa wannan yaƙi da niyyar za su yi nasara tare da ƙasar Yahudu. A ƙarshe ta ga asara a ɓangaren ta ne kaɗai take ci gaba da fuskantar asara. Misali, jirage na yaƙi na ƙasar Amurka guda 43 sun riga sun ƙone a wannan yaƙi, ƙasar Iran ta ƙona su, ga biliyoyin daloli da suka kashe wurin sponsoring ɗin wannan yaƙi. Haka zalika ga tare Strait of Hormuz ya jefa duniya cikin tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi. Ana ta cece-kuce da taƙaddama, ana ƙalubalantar ƙasar Amurka a cikin gida da waje. Ana ta ƙorafi akan cewa lallai a kawo ƙarshen wannan yaƙi, al'umma sun gaji. Ita ƙasar Yahudu babu abin da ya mata zafi game da wannan yanayi da al'ummar duniya take ciki. Ita dai babban muradanta wai sai sun kammala. Ita ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito fa ya ce fa shi a nashi ɓangare muradin ƙasar Amurka yanzu fa wannan karo shine na farko da aka samu ƙasar Iran a ƙasar Amurka ta faɗa gaskiya, ko kuma in ce shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗa gaskiya. Ya ce muradin ƙasar Amurka guda ɗaya ne tallintal, wato shine su dakatar da Iran daga mallakar makaman nukiliya. Kuma a cikin wannan yarjejeniya sun yi wannan nasara, saboda haka su ba su da wani abu kuma da suke tunanin suna buƙata a wurin ƙasar Iran. Maganar wai sai an canja rejim ko sai an dakatar da Iran daga mallakar ci gaba da ƙera makamai, ko kuma sai an dakatar da ita daga ƙarfafa mayaƙanta da take proxy war da su a Yemen da Lebanon, Houthi da Hezbollah kenan. Wannan ba muradin ƙasar Amurka ba ne, muradi ne na ƙasar Yahudu. Saboda haka su dai ƙasar Amurka sun iya bakin ƙoƙarinsu, kuma shugaban ƙasar Amurka yana ƙara nuna masu cewa ba iya irin ƙoƙarin da ya yi ba daban shi ba ko kasancewar shi da yanzu ba sa doron ƙasa, da yanzu an shafe su ko na abu makamancin haka. Saboda haka idan ƙasar Yahudu ta ce za ta ci gaba da turjiya ko ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran, wai sai ta kassara waɗannan ƙungiyoyi da take proxy war da su ko raunata cibiyoyin da take ƙera ballistic missile, ya ce to yanzu fa yaƙi zai kasance kawai tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Iran ne, babu abin da ya musu zafi, za su janye su koma gefe. Wannan shine tabbataccen magana da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, ba ma a rubuce ba ne, bidiyo ne wanda yana nan yana ta yawo a kafafen sada zumunta. Ga mai buƙata zai iya zuwa je searching ya ji wannan tattaunawa wanda aka yi ta a G7 Summit, wanda an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana faɗin wannan magana da na hakaito muku ƙeƙe da ƙeƙe, wanda wannan ne yake ƙara ba da tabbacin cewa fa faɗan da ake cewa ana yi a yanzu haka tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba conspiracy ba ne, ba shiri ba ne, abu ne na gaskiyan gaskiya. Saboda idan kuka kalla yadda ita ƙasar Amurka neman hanya ɗaya tilo take da take nema ta tsere a wannan yaƙi, ma'ana a buɗe Strait of Hormuz, mai ya ci gaba da wucewa, farashin mai ya dawo ya karya a duniya, sannan kuma naval blockade ɗinta ita ma ta ɗage shi, sannan muradin da take cewa ba za ta bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba a cikin yarjejeniyar da aka ƙulla da abubuwa da aka yi ma ƙasar Iran ta amince, to su fa yaƙi ya ƙare, domin su kansu ƙasar Amurka duk wata hanya da suke ganin za su iya nasara sun fa jaraba babu riba. A jefa makamai ne, wannan jefa makaman sun jaraba sun ga ba riba ba ne, ita ma Iran tana musu mummunar ɓarna. Kuma canja rejim ba abu ne mai yiwuwa da ba zai ƙara yiwuwa ba har abada, musamman matakin da ƙasar Iran ta ɗauka a wannan karo. Za ku ga cewa
tun da ƙasar Iran ta ɗauki wannan makamin ba ku ƙara jin an kashe wani jagora a cikin ƙasarta ba, wanda duka yaƙe-yaƙe hare-haren da aka ci gaba da kaiwa babu wani jagora ko wani babba a cikin ƙasar Iran da ya ƙara mutuwa. Sun canza salo, sun ɗauki matakin killace jagororinsu. To kun ga maganar a ce a canja rejim, wai a kakkashe shugabannin Iran, a naɗa 'yan amshin shata puppet irin su Reza Pahlavi wanda za su zo su cika muradun ƙasar Yahudu da na ƙasar Amurka, wannan ƙofar yanzu a rufe take har abadan abada ma ba ma ta inda hakan zai yiwu. Wanda dama maganar canja rejim fa abin da suke nufi wai duk waɗannan jagororin da suke mulkar ƙasar Iran, irin sabon shugaban juyin juya halin su Mustapha Khamenei da irin su Abbas Araghchi da irin su Muhammad Baqir Ghalibaf da dai sauran kwamandoji waɗanda a yanzu su ne suke da ruwa da tsaki akan makomar ƙasar Iran, ma'ana a hallaka su. To yanzu sai a samu a shigo da puppet, a shigo da 'yan amshin shata waɗanda su ko za a zo a naɗa su ne su rinƙa yi ma ƙasar Yahudu biyayya, wanda shi wannan Reza Pahlavi ɗin da ake magana saboda tsabar maƙiyin ƙasar ne, amma yana ikirarin shi ne ɗan sarki tsohon sarkin ƙasar Iran. Shi fa a nashi cewa idan ya zo shi da kanshi ma zai rusa duk wani program na mallakan makaman nukiliya, zai rushe dakarun Hezbollah da na Houthi, zai rushe su gabaki ɗaya. Masana'antun da ake ƙera hypersonic da ballistic missile zai rushe, wato zai mai da ƙasar Iran defenseless, sannan kuma zai yi biyayya ga ƙasar Yahudu. Jama'a wannan fa shi ne wanda yake so a ɗora shi shugabancin Iran a yanzu idan da an yi nasarar canza rejim. Ai ko ina ganin ko da al'ummar ƙasar Iran za su ƙare, zai wuya su yadda irin wannan mutumin ya dawo shugabancin ƙasarsu. To wannan fa shi ne ake kira regime change. Wato ƙasar Amurka ta latsa ta duba ta ga to wannan wai muradi na ƙasar Yahudiya ma za a yi cika, ai ba zai ma yiwu ba ne. Ta ce to wannan fa dai in ku ne za ku yi da kanku on your own, ku je ku ci gaba da wannan. Sannan maganar ku je ku tsaya za ku yi yaƙi a Lebanon, za ku yi yaƙi a Syria, abu ne wanda ya kamata idan ma hakan ne ana so a yaƙi waɗannan ƙungiyoyi, sai dai shugabannin ƙasashen da waɗannan ƙungiyoyi suke ciki su taimaka a yaƙe su, amma ku ba za ku iya ba. Ba zai yiwu ta kan kuna so ku yaƙi Hezbollah ko Houthi ba, ku je kuna rusa gini bayan gini, kuna rushe gidajen mutane da masana'antu da abubuwa. Wannan maganar da nake gaya muku fa Donald Trump ne yake faɗinta da bakin shi. Kun ga wannan maganar a ce wai kamar faɗan ba na gaskiya ba ne, da ni ma ina da ɗan kokonto ko yaƙinin cewa kamar wani tarko ne suka ɗana suke ɗan abubuwa kamar suna da saɓani, amma a ƙarƙashin ƙasa bakinsa a haɗe yake. Amma in ka kalli maganar da idon basira wallahi za ka ga ba tarko ba ne, da gaske fa faɗa ya gagara nasara har kai ga su kansu sun koma suna faɗa tsakaninsu. Abin da shugaban ƙasar Amurka ya gaya musu wallahi gaskiya ne, ba za fa su iya canza rejim ba. Sannan maganar saboda suna faɗa da Hezbollah su ce za su rushe Lebanon ko za su rushe Syria ko na makamancin haka, ba abu ne da duniya za ta karɓe shi. Dole ku girmama ƙasashen mutane. In ma faɗa za a yi da waɗannan ƙungiyoyi sai dai in ƙasashen ne suka yadda za su amince su yi faɗa da su, amma ku ce wai da sunan za ku yi faɗa da waɗannan ƙungiyoyi ku rinƙa rusa musu ƙasashe, abu ne unacceptable. Saboda haka abu ne zai iya komawa on your own, mu ba ruwanmu, mun gama iya namu, za mu koma ƙasarmu. Wato Amurka za ta tattara ina ta tsere kenan ta bi ƙasar Yahudu. In ya so su kuma waɗannan ƙasashe in ma taron dangi za su mata, in ma mana mataki za su ɗauka, yanzu dai abu ya rage gare su kenan. Wanda wannan shi ne matsayin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Shi dai yanzu babban fatan shi a lallaɓa a samu a kai ranar Juma'an nan a saka hannu da shi da ƙasar Iran a daina yaƙi, ya kwashe na balbulokit ɗin shi da 'yan sojojin shi ya koma Amurka. Yanzu in ya rage yaƙi, Yahudu ta ce sai ta ci gaba da yaƙi a Lebanon, to yanzu duk abin da ya biyo baya tsakanin Iran da ita, yanzu wannan aiki ne da za ta iya kare kanta in za ta iya, in ba za ta iya ba kuma yanzu sai a ci gaba da fafatawa. Wanda duniya yanzu addu'a da fatan da take hakan ya faru kenan. Allah ya taimaka yaƙin ya ƙare, ƙasar Amurka ta ce ta cire hannunta, ita ta zo ta ce za ta ci gaba da waɗannan abubuwan, ta ga irin sakamakon da za ta fuskanta. Lokacin za ta gane cewa ashe ƙarfinta iya ƙasar Amurka ne kaɗai, wanda dama ba a taɓa ganin ta yi yaƙi da ƙasar Iran kai tsaye one in one ba tare da taimakon ƙasar Amurka ba tun da ta fara yaƙi da ƙasar Iran. Sai dai ta yi ta gayyato Amurka su zo su yi tare, amma ita kaɗai hakan baya yiwuwa, wanda gashi wata dama tana shirin ta samu wanda hakan tana shirin ta faru. Idan har ya tabbata ba a daidaita ba, bata janye sojojinta daga Lebanon ba, kuma an yarjejeniya tsakanin ƙasar Amurka da Iran, Amurka ta tattara ina ta yi gaba, to abin fa yanzu zai koma kanta ne ita kaɗai, wanda shi ne al'ummar duniya ma take fata ya faru, don a samu damar ɗanɗana mata ƙoƙarta, a koya mata darasi na nuna cewa neman iko da ƙarfi da take a gabas na tsakiya har abada ba za ta iya cimma wannan nasara ba. Jama'a a taƙaice wannan shi ne halin da ake ciki. Zan taƙaita wannan bidiyo kada ya tsawo insha Allahu.
akwai sabon labari zan kawo muku a bidiyon da zan kawo muku da rana. Wassalamu alaikum.